Umar limamin tsakar gida waƙar wannan waƙar wannan ta ɗan Nijar nake so kamar kaji. Donaran a can da wuri an kaje yin wasa, ‘yan mata su sanyo kwalli, sauran sai su sa jan baki, sai a tare hilin wasa, samari sai suna wulgawa. Kaga wacce ranka yake so, hitilla ce kake matsawa, rawa da waƙa nan sai sai. Yawwa limamin tsakar gida na gode, haka ka iya waƙa sosai. Gaskiya idan muna hira da kai kullum zaka ke man kala biyu. Ina wannan waƙar da ake kai ku kama sana'a mata ita ma ka yi man. Kai ku kama sana'a mata ko don ku huce takaicin zamani. Lale, lale maraba da ke zinariya. Kai ku kama sana'a aiye, ai ƙuli-ƙuli ko ai ƙosai, ai farar madu ko ɗan wake ko dada ko aka samu ma'ayi. Lale, lale maraba da ke zinariya. Aiye kiɗa na sana'a mata macen da ba ta sana'a ta bani. Lale, lale maraba da ke zinariya. Banda sakare ban kaurar banza, mata suna ta sana'ar nema. Ta sai da gulma ta sai ta barma kullum asin da asin sai ta ara. Lale, lale maraba da ke zinariya. Shi kenan ya yi Umar sai da safe. Bacci zan yi kaji ku. Na gode. Daga ta ‘yan mata. To me zan ma na ce maka ni bacci nake ji. Na ji waƙoƙinka da safe ma za ka sake min wasu. Kaji. Ahaye. To na fitaro wa kaina mat. Har da wani a haye. Na ce maka bacci nake so in yi ka bari sai da safe. Kai ma ka je.